sirrin zuciya ke muku baitocin yabo. Sannan Hajar Group kuma na yi muku jinjina maza mata. Sirrin zuciya ne muku baitocin yabo. Sannan Hajar Group kuma na yi muku jinjina maza mata. Allah kaliki mai sa so ya bi zuciya. Kai ne kai agajin raba ni da ciwon zuciya. Allah na godiya ganin sarki mai yafiya. Gaban na baituka mai so sirrin zuciya. Sannan wakar a yau ka sanya ta samu shiga abun maza mata. Rabbana Mahmud Habibuna marar adadi da da daga Amina Nabiyina a ciki zaga alihi har ashabu Nabiyina sunna ta kamar riga dan Abdullah Habibuna sirrin zuciya da Hajar azumunci yanzu sun yi rata. Ni ne ke muku tambari bi so zahiri za na kira ku a dangare. Ai wasaf sai da ku domin kun shiga ayari. Nishadi sai da ku ga fadakarwa zahiri. Kuma ba jiji da kai dukkanin manyanmu da kankana maza mata. Group ba nutewa sai da ku gidan ku akwai dumi ba ku zama da matsatsaku zumunci zahiri in kuka damke baya ku so ga alifin shiri kun cire tuta gaida ku Hajiya Hajara ta ce a gaishe ku ayi muku jinjina maza mata. Hajar ke ce gimbiya, sai kin iya kwalliya, kin iya takun tafiya, kuma ga ki da tarbiya, ga ki da kyawun tafiya. Hajiya Hajara buju, zancen ki da gaskiya, dan kyawun zuciya zumunci kika sani na gaida su maza mata. Kuma Hajar zan saya gidajen nan biyu kun iya sanyaya zuciya. Photos videos ba a nuna abin siya, kuma ko zance ake ba a yin hauragiya. So sirrin zuciya da Hajar a group na lura sun iyo rata. Saudiya zan tafi domin gaida sarauniya. Adinin na gaida ke maman Zainab Hajiya. Hajiya Hajara buju Allah raba ki da makiya. Zainab tauraruwa tanga ta zinariya. Yarda Salamatu Khadija Sadiya gaisuwa maza mata. Fatima yau lazo mama ga Amira a gaida ke
ina kike sayyada Hasina Imam na gaida ke Aisha Ado Buju ga Hajiya na gaida ke sai Hajara Abubakar gani garin Jos gaida ke Kajaban kike ko a Jos Halina ki fari ne na ji ko cikin mata gaida kai Ayuba garin Buju ga Hajara na gaida kai ina muste Buju na Siyada MK gaida kai Sahabi Libya angon Bilkisa gaida kai MB Buju suke masa ango na Wasila jarumar mata Love na gaida kai Umar gaida kai Zakariya Libya gaida kai Malam Gobujo ango na Ladifa gaida kai Asamama gaida kai Subahu Imam na gaida kai Ibrahim gaida mai gidan Rahama Zainab ke yaban ga yan mata gaida ke Na'ima Albasu gaida ke Hasana na gaida ke Hawa'u Haruna gaida ke Asiya Khalil da ke Zisho na Bidu da ke Adola na gaida ke Minal Sani Student gaida jarumar mata na sako ango na Jamila gaida kai Ale Shauke Buju Salisu na Rashina gaida kai Ado Fafe Buju Sagiru na Zainab gaida kai Umar Abban Sadiq Adam Iliya na gaida kai Sosarin zuciya da Hadar Hajiya na gaida ku maza mata na Fatima Dagun Zainab gaida kai BML Ali angon Bilkisu a gaida kai Zakin Love da kai Dikan Hauwa a gaida kai Malam Jabir